dinai ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu dubi wani abu ne wanda yake da yawa ba a cika magana a kan shi a cikin masallatai ba, shine kishin ƙasa. Za mu yi magana a kan kishin ƙasa. Me yasa muka zaɓi mu yi magana a kan kishin ƙasa? Abu na farko shine, na sani kowa ya yadda zuwa yanzu har wawayen cikinmu ma sun amince, barta masu wayo, cewa ƙasan nan tamu akwai matsaloli da yawa da suke damu. Babba daga ciki kashe-kashe da tsadar rayuwa. Kuma kowa ya yarda cewa daga cikin abubuwan da suka jefa mu cikin wannan yanayi akwai almundahana da cin hanci da babakere da handama da suka yi yawa a ƙasa. To amma waɗannan abubuwa gaba ɗaya ina so ka yarda da ni cewa suna faruwa ne saboda rashin kishin ƙasa. Amma menene kishin ƙasa? Kuma menene matsayar addini akan kishin ƙasa? Kishin ƙasa yana da alaƙa ne da abubuwa guda uku. Na ɗaya, ƙauna. Ya zamana cewa kana ƙaunar ƙasarka da mutanen da ke cikin ƙasar. Amma idan ya zamana cewa kanka kawai kake ƙauna, ba ka ƙaunar ƙasarka, ba ka ƙaunar mutanen da ke cikin ƙasar, to idan aka baka ofis za mu sha wahala. Saboda kai kawai aljihunka kake so ka cika, shi kuma aljihu in ka fara cika shi ka haɗu da aiki. Saboda kullum ɗinka wani za a yi. In wannan ya cika sai ka ce sai ka cika wannan, in wancan ya cika ka ce sai, har ka ɗiba ka rasa inda za ka sa. Saboda haka ƙauna ita ce kishin ƙasa na farko. Abu na biyu shine sadaukarwa, ka tsaya ka yi aiki da suka a kwana 100 aka kashe mutum miliyan 1.100,000. Sun yi yakin basasa, ya zama kisan kiyashi, amma sai ya zama na cewa sun ɗauki wannan ya zama musu darasi, sun gyara ƙasarsu. Abin da ya kai ni kenan in je in gano shin wai yaya za a yi ne mu dinnan mu ma mu ɗau darasi. Mun yi yakin basasa a ƙasar nan, an kashe mutane amma ba mu ɗau darasi ba. Don haka dole ne mu tashi tsaye mu gyara. To abin da na gano a can shine kowa yana bin doka. Kowa yana bin doka. Shi yasa aka iya samun tsafta a garin. Mu kuma nan kowa yana ƙoƙarin doka ta amfanar da shi. Kaga bambancin? Can kowa yana me? Yana bin doka. Nan kuma kowa yana me? Yana so doka ta masa me? Ta amfanar da shi. Idan doka za ta amfanar da ni kaɗai, to ba ta zama doka ba. Idan doka za ta amfanar da ni da ku kawai, ba ta zama doka ba. Doka sai ta zama tana amfanar da ni da ku da su da mu gaba ɗaya. Kowa ya zama yana amfana da doka. Wannan shine abin da zai sa ƙasar nan ta ci gaba. Daka idan mutum yana da wannan attachment din, yana da wayannan abubuwa guda uku, yana ƙaunar ƙasar,
yana iya sadaukarwa don ƙasar kuma zuciyarsa ta damɓaru da ƙasar, to wannan za a samu wato mutum mai kishin ƙasa. To amma wani zai ce to ai ina ruwan musulmi da wani a'a dakata. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya yi hijira ya fita daga garin Makka ko a san ran shi ba a san ran shi ba, saboda tilas sai aka kore shi daga garinsu ya tafi ina, ya tafi Madina. Da ya je Madina yana sauka Madina sai aka ce masa an canja masa alƙibla, ya koma ya dinga kallon ina almasjid al-aqsa na Qudus na Palestine, ya dinga kallon nan in zai yi sallah maimakon Ka'aba. Sai da yi wata 16, amma kullun yayi sallar sai ya daga kai yana cewa Allah ya sa a kawo wahayi in koma kan tsohuwar alƙiblata ta garinmu mahaifata. Sai Allah ya saukar da qadinara taqalluba wajhika fis sama falanwanniyannaka qiblatan tardaha. Za mu canja maka, mun ga fuskar ka tana kallon sama ko da yaushe, to za mu canja maka alƙiblar da ka yadda da ita. Ta da ya bi ne kawai, amma yaddarsa tana ina, tana garinsu sallallahu alaihi wa sallama. Idan manzon Allah yana begen mahaifarsa, to dan me mu ba za mu yi begen mahaifanmu ba? Annabi Ibrahim alaihi salam an ce masa ya ɗauki matarsa Hajara da ɗanta Isma'ila yana jinjiri, ya kai su ya je ya ajiye su a cikin garin Makka. Lokacin babu garin, lokacin sahara ce, zama a ciki ba zai yiwu ba, ba ruwa, ba tsiro, ba dabbobi, ba mutum, ba komai a wajen, busasshiyar sahara. Aka ce ya je ya ajiye su a wajen. In ba imani ba, yanzu kai a ce Allah yana so ka koma ƙauye, tsakani da Allah za ka koma da sauƙi ba? Sai ka ce mala a duba ayan nan dai alagata wala haka kawai daga Abuja ka ce a mai da ni ƙauye, a dai duba ayan nan. To shi amma daga cewa ya ɗauki matar shi ya kai su wannan waje, da ya kai ta ya ce zauna nan a cikin sahara, kuma ma ba ban kwana, kawai sai ya juya zai tafi. Ce haba mai gida, a nan za ka ban ni? Ya ɗaga kai ya ce eh. Ba faruwa, ba mutum, ba komai. Ya ce eh. Ta ce to wai Allah naka ne ya ce haka? Ya ɗaga kai ya ce eh. Ta ce to je ka, in dai Allah ne ya ce ka yi haka, to na san ba zai cutar da ni ba. Kaga imani yanda yake kenan. Shi imani yana sa ka samu wata irin, ya ce Allah gani na zo na ajiye iyalaina a kwari wanda ba a noma a cikin shi, amma kusa da ɗakinka. Na yi haka dan su zama masu tsaye da sallah. Allah ka sa zuciyar mutane ta dinga komawa gare su. Ba ga zuciyar mutane na komawa zuwa maka ba? Duk lokacin aikin haji sai a ce me? Muna so mu je. Bana kuma aka ce wai 'yan Saudiya kaɗai za su je. Mu ba za mu je ba, wai akwai corona. Ita dai wannan corona muguwa ce. Amma ka san waɗanda suka fita mugunta? Masu cin tuwo da ita. Wallahi sun fi corona mugunta. Suna nan a ɓoye kawai suna ta cin tuwo da corona. Wai zan tafi, aka ce kafin tafi aka mun vaccine har sau 2, dose 1, dose 2. Aka bani wani kwali, ina ta munna, yanzu zan yi tafiya ba ruwana. Wai da aka nazo zan yi tafiya aka ce wai ai sai kuma hukumar wace ce ND wane ne si, akwai si a ciki ko? Wai sai sun sake gwada ni. Na ce to ku gwada ni, kuma wani zan biya. Na ce a ni na tsokano corona ne? Aka gwada na aka ce lafiya ta kalau. Na ce na san za ku faɗa.
na je can kuma ina sauka suka ce su ba a shiga garinsu sai an sake gwada ni. Na ce kai in gaya ma a sati ɗaya sai da na yi test so 3. To ai kaga koronan nan bala'i ce. Allah ya raba mu da ita. Allah ya sa baɗi mu yi aikin haji babu korona. To kaga annabi Ibrahim yana kishin ƙasarsa, yana kishin al'ummarsa, yana ƙaunar iyalinsa. Kishin ƙasa yana farawa daga ƙaunar iyalinka. Kana ƙaunar iyalinka, ba ka so su shiga matsala, to za ka ƙaunaci maƙota, ba ka so su shiga matsala. Domin matsalar maƙota na iya naso zuwa gare ka. Ba haka ba? Daga ina aka fara yin Boko Haram? Daga arewa maso gabashin Najeriya. Amma sai da ta yi naso, ta je Nijar, ta je Kamaru, ta je Chadi. Ba haka ba ne? Kaga ashe matsalarka tana iya shafan maƙotanka. Daka in kana ƙaunar iyalinka, ka ƙaunaci maƙotanka. In kana ƙaunar maƙotanka, ka ƙaunaci unguwarku gaba ɗaya, ka ƙaunaci garinku, ka ƙaunaci jiharku, ka ƙaunaci ƙasarku. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda baya son Najeriya ta zauna lafiya, Allah ya Ubangiji ka mana maganin shi. Duk wanda yake ƙaunan Najeriya ta ci gaba, Allah ka ciyar da shi gaba. Duk wanda baya son hankalin talaka ya kwanta, Allah ka tada nashi hankalin. Allah ka kwantar da hankalinmu. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu ta'ala fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا أحبتي في الله، اليوم إن شاء الله سوف تتناول خطبتنا الحديثة عن حب الوطن. وقد قيل إن حب الوطن من الإيمان، وهذا الكلام لا يكون بمعزل من الصحة، ذلك لأن معنى حب الوطن هو شيء يحتمل ثلاثة أشياء. الشيء الأول هو حب للشعب، حب الإنسان للشعب وحبه للوطن. وثانيا خدمة الشعب وخدمة الوطن. ثالثا أن يكون الإنسان دوما على هذا. فهذه الأشياء إذا تراكبت وتراكمت في إنسان يقال إنه وطني أو شعبي. وهل يرضى الإنسان بفكرة الشعب أو فكرة الوطن؟ نعم، انظر إلى حياة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم تجد مثالا واضحا لذلك. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لما هاجر إلى المدينة أمره الله سبحانه وتعالى بالتوجه إلى بيت المقدس ل16 شهر، لكنه لم يرد بذلك، مع أنه يجب عليه الطاعة
فأطاع الله سبحانه وتعالى في ذلك، لكنه دوما يتطلع إلى الوحي ليؤمر بتوجيه صلاته إلى الكعبة، لأن ذلك هو وطنه، لأن ذلك هو منشأه، لأن ذلك هو المكان الذي يألفه. فلذلك أنزل الله سبحانه وتعالى قوله: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. هذه الآية كما قال ابن كثير إنها دالة على أن الرسول صلى الله عليه وسلم إنما أراد قبلته القديمة لأنها وطنه. وهناك مثال ثاني، إبراهيم عليه السلام. انظر إلى ما فعل عندما أنزل ذريته، أعني زوجه وابنه، في مكة، إذ قال إبراهيم: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. دلت الآية على أن إبراهيم بعدما ترك أهله في مكة دعا لهم، ثم كرر الدعاء متى؟ عندما بنى الكعبة، حيث قال: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقوموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. دل ما تسمعون أيها الأحباب على أنه يجب علينا حب وطننا وأن نخدم وطننا حتى نكون في مأمن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في حياتنا. اللهم بارك لنا في أوطاننا. اللهم ارزق نيجيريا. اللهم انج نيجيريا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe with Him, we believe in Him, and we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at patriotism, because it is no more a news that there is a high standard of corruption in Nigeria. Neither it is a news that, or it is a new thing to anybody that the level of insecurity in Nigeria is bad. One can also be right to add it that this is happening because we lack genuine patriotism and true national pride. In this sermon, we are going to look at the Islamic perspective of patriotism and national pride. Patriotism or national pride is the feeling of love, devotion, and sense of attachment to homeland or the country, an alliance with other citizens who share the same sentiment to create a feeling of oneness among the people. This attachment can be a combination of many different feelings, language relating to one's own homeland, including ethnic, cultural, political, or historical aspects. It encompasses a set of concepts closely related to nationalism. Simple patriotic sentiments, so long as they do not contravene
the higher conviction of man is permissible in Islam, like the affection one feels towards one's family, son or family, one's father, son or family. The Prophet sallallahu alaihi wasallam gave an example of love, devotion, and sense of attachment to family and homeland when he was giving directives to change his qibla, that is facing direction in prayer. Allah says, we have seen the turning of your face to heaven for change of direction in prayer. And now, verily, we shall make you turn in prayer towards a qibla which is there to you. So turn your face toward the inviolable place of worship. And you, O Muslims, wheresoever you may be, turn your faces when you pray toward it. Lo, those who have received the scripture know that this revelation is the truth from your Lord, and Allah is not unaware of what they do. Quran chapter 2, verse 144. The verse, my humble listeners, was revealed when the Prophet sallallahu alaihi wasallam shown his attachment to his homeland, Mecca, and the Kaaba, which was not simple for him to leave and change it with Jerusalem as a first direction in prayer. Therefore, feeling love, devotion, and sense of attachment to fatherland was shown in the Quran in many places as part of the prophets and messengers' assignment. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned something about Ibrahim alayhi salam when he was told to take his family, his wife and his child to a valley which is not habitable, but he had to obey, and he took his family there, and Allah subhanahu wa ta'ala recorded his prayer, his supplication for that family, asking Allah subhanahu wa ta'ala to make that place a city, and now it's a city. And he asked Allah subhanahu wa ta'ala to bless them. And for the second time, when he was ordered to build the Kaaba, he went and built the Kaaba. And after building the Kaaba, he raised up his hands, asking Allah subhanahu wa ta'ala to provide for them. If this is the attitude of the prophets and messengers of Allah, why wouldn't we have that attachment to our fatherland? Why wouldn't we sacrifice for our fatherland? Why wouldn't we seek the security of our fatherland? We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect Nigeria and Nigerians. May Allah subhanahu wa ta'ala protect the unity of Nigeria. May Allah subhanahu wa ta'ala keep Nigeria one. May Allah subhanahu wa ta'ala chase out corruption and killing from Nigeria. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.